Barka da zuwa tashar taska. Danna subscribe. Fruits in Jimeta, Gimba Road, near my house. Beautiful. Near our house, beside the shop. Very big floats, Gimba Road, Jimeta Yola. Ale dattijo mun ga wani abu na tarihi. What? History of Jimeta, we couldn't see this kind of rain and fruits at a short time. Kaga wani abu na tarihi ko? Wallahi ina cikin daki sai na ji a daki na ma ruwa na shiga, na ce to ina leƙa waje kawai sai na ga yi abu kaya. Wani lambatu. Akan magala. Wannan? Okay.